lafiya ranka da na ƙara lafiya. gari dai komai noma Komai lafiya. lafiya lau al'umma suna ta san barka San barka. Ai noma ya yi kyau wannan kar. gaskiya alama Ina ai dawa yanda aka girbi dawa wannan kar. Ai sai san barka. abun ba a cewa ko ba gona ta bayan gari Gona gaskiya idan gari ranka da ya kaga gonan mai gari. a gona ta yi yabanya sosai Gaskiya yadda ake bana Mun shiga mun zagaya da idan gari. alhamdulillah idan Allah ya taimaka baɗi shekara masu mai zuwa shekara mai zuwa Allah taimaki ne gari. ƙara lafiya Allah ƙara lafiya. Kai mai gyaran takalmi. Zo nan. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Dan uban waye kai da ba za ka zo fada ka kawo kuwa shi gaisuwa ba. abin da sauri nake yin tafi Saurin ina kana talakan mai gari ka cikin garinsa ba za ka miƙo gaisuwa ba. gaisuwa ba wallahi gaba ina sha Ka kwashi gaisuwa aka ce. Allah taimake ka. Allah ƙara mai gari lafiya. ranka ya daɗe Ranka ya daɗe. ƙara lafiya ranka shi daɗe Ƙara mai gari lafiya. gyara zamanin ka ranka shi daɗe Maza a Daɗe je a kai gyara lafiya. takalmin mai gari. Maza a gyara shi kuma sosai Allah ƙara lafiya. ya gyaru Gyara shi ya kyau. Allah ƙara mai muna gari. fata in Allah ya taimaka a makotan nan namu Allah ƙara Ƙara lafiya. lafiya. akwai gonan malam wada Allah ƙara lafiya. muna sa ne banan Allah ya sani wanda za mu sita Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya ranka ya daɗe Ranka shi daɗi. a yi abubuwa a garin nan namu Ƙara lafiya. Ƙara lafiya. Ƙara lafiya. za mu ga abubuwan ci gaba ƙwarai ko ranka shi daɗe Kwarai kwarai gobe. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. gaskiya rabuwa da jin daɗin takalmin nan cin yana samu Allah ƙara lafiya. ƙara lafiya ranka shi daɗe Yara yaro an gaishe ka. yaro ka Mai iya gari gyara ya yaba maka. a mai gari ya yaba Allah ƙara lafiya. kuɗin kake so a baka ko addu'a kake so a baka Kai dan uban waye kai da zaka tambayi mai gari kuɗi. a fada kace tambayar kuɗi Allah ƙara lafiya. Ranka shi daɗi. Allah ƙara lafiya. Ladi mai kankana. Dama mai ita zai rage gaya ita kan na ji komai. Kwana da kwanaki ban yanka kankana mai jan wannan ba. Da ka dukkanin alamu wannan kankana za ta yi zaki. Ni fa ban gane maka ba. Bawan Allah. Malam. To. Na jira kai bawan Allah. Ni fa ban gane wannan abun ba. Gaskiya kankanan na akwai zaki. Akwai zaki. Dama ya faɗa mun yace kan na ji komai. Amma bawan Allah me zan ban gane wannan raken. Ya yake shi kuma. A sai ka ba. Ya zaki ba gaba. Bawan Allah. Ni ban gane kuma fa. Me jira me kake nufi? Malam. La ilaha. Me kake nufi ne? Amma fa wannan rake akwai zaki. Ban fa gane ba me kuke nufi. Ban Allah dakata. Me kuke nufi ne dan Allah? Me kuke nufi? Dakata. Ba Allah. Kankanan nan ka zo kun diba kun shanye ni. Raken nan ka zo ka sa hannu ka iya. Ni fa ban gane me kuke nufi ba. Menene? Sayarwa nake amma ba ni kuɗi. Ba ku wani kuɗi kuna da 200. Sai ka jama. 200. 200 yake mana. La ilaha illallah. La kai me ake nufi? La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah. Kudi na ba. La ilaha illallah. Malam ba ku wani kudi da ke. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kudi na ba. Yanzu kudi na ba. Ba ku kudi da ke na ba. Ba ku kudi kankana ba. 200. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ɗanka lokacin wani kuɗin kayan da muka sha. 200. Malam. Haba mana. Ba azzalumai ba ne. To. Magana kai ka ce mun sha maka kankana. Tara 200. 200 ko? Tara 200. Kudi na mana. Sharin da kai mana shine za mu. Kudi na mana. Kudi na mana. Malam Mu ba baka kudi yake azzalumai bane, ba ma zalunci. Kun dauke kudi. Mu ba ma zalunci. Malam kun zalunce ni. Ba ma wani zalunci ba mu da. Wannan shi ake kira. Ofe next. Nan bayan layi na kalala a bayan layi suka samu dalla da suka sassare shi tana ganin su kurin kasabi
Ya abokina, Allah abokina iska ta yi wa a ƙauyen nan ina gama kawai da dai ba da zan yi daji a tura garin kakannin nan nawa ba. Ƙura me ga aikin gona, Allah abokina ba zan iya fa zan dawo yanzu nan ba zan iya ba. A abokina zan kira ka ina zuwa. Baiwa Allah. Kaga malam matsamu. Baiwa Allah ki dan tsaya mana. San ki kuma kina kallo na da kin ganin yan son gayi. Ni ba irin mutanen ƙauyen nan bane. Kina kallo na dai kuma sannan so nake na aure ki take binni ba ta ki canza komai na ke canza komai na ke canza. Kallo ni ba ki ganin ba an son gayi fa sai maka. A a Allah ki hakuri. Ga cikin gari fa nake daga binni nake fa ni ba dan ƙauye bane. To ina ruwana da kai ko da kai ina kake ni matsamu. A a kin ga please da Allah please na san ki so na gaskiya kuma kin ga idan mun aure da ke ma zan kai ki birni ki zauna ki ji daɗi gaba ɗaya rayuwar ki ma ki canza. Kaga matsani da Allah mai matsamu. Allah ya hakuri mana. Ba ka matsa ba? Ni wallahi san ki nake. Ai wannan ba kanwar koga ba ce. Kai lalle wannan bakon ya zaki. Wannan bakon sai na ga koga ya dauki mataki a kansa ba. Kai daga zuwansa ko wani jimawa bai ba a garin nan amma wai ka duba shi zai mana shige yake a cikin kanwar na kalale da wurin nan ma bai kawai dai daddafiya wa kai saboda kanwar koga ce kai ka sani ba. Ba wai. Lafiya bari da bari koga ya da. Sorry don wuya. Yanzu da hali ma kin ga zan iya baki wannan wayan saboda muna yin waya in na koma. Saboda gaskiya ba zan iya koma ba tsawon sati biyu ban ji muryar ki ba dan Allah ki taimaka. Ba ka matsa ba sai na ture ka? Saboda san da nake miki zan baki ki wuce amma fa wallahi ban hakura ba wallahi ina san ki sai na dawo saboda ke ƙauyen nan wallahi ke zan ma iya gina gida a ƙauyen nan saboda ke fa Allah ke kai na ma da wannan ƙauyen kawai daga yanzu. Daga ina kike naga kina kuka? Wa yake yi da kwanakin su na rayuwa? Gaya miki haka? Ko kuna rayan ake wa kanwata haka? Haruna mutum na nema yanki ya cika aiki? Shiga gida bare mu tafi farautar. Na ɗebo ruwan da bakan sauka. Dole ne kwanan Kowa, ya ba za shiga gida. Basu san tsoro ba gare su babu batun maganar kunya. Basu bar tsoro ba da saurayi yaro ko yarinya. Su duka Kano su kawai mazabar hanya. Har kuma kaki da kun haɗu rai na kayayyo. Allah ƙara mu gani lafiya. An sauko lafiya, an zo lafiya, ya hanya, kowa lafiya. Lafiya ƙarar. Allah ta mai gani. Allah ta mutu mai gani. Allah ƙara ma mutu. Allah ta mutu mai gani. Allah taimake ka Allah baka yau a garin nan naka. Allah ɗaya bayan tafiyar karen gadi aka samu wasu fitinannu mutum biyu a garin nan. Nan garin nawa? Ƙwarai a nan garin naka. Dan sun je burgar shanunka suka kunce da na dabbobinka suka bi ta kan talakawanka abin ba a cewa komai yalla ba. Kan zagi. Kan zagi ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Wannan abin da kake faɗa yaushe mai gari har yake da burgar shanun da za a ce an kunce burgar shanu har da ta dawa kai a ce wai an baza dabbobi haka yake ganzagi man kana ne billahi wala min akili fa lillahi khairan aw yusal ka ji tsoron Allah ka ji tsoron Allah ka zagi ƙarya babu kyau kai gaji ka ji tsoron Allah ya sha Allah ƙara lafiya tuba nake ranka da da yawa kanzagi yakan magana tuba nake ranka da sai ka dinga shigan masa tuba nake ranka da
maganar kan zagi akwai hikima to wani kiran ka da ita da basira a cikin Allah take ka amma ka ƙare Allah ba godiya na kiran ka da ita afuwa ina godiya ranka da Allah tsara ma lafiya ina godiya ranka Allah tsara ma lafiya